je? An fara halin na ko? Bari ka tsaya ka je ka yi wannan cefani. Babu wallahi likita tunda ina basu din nan ya kama ni ce kowa ya aike ni daina zuwa saboda zai iya tashi. Har ƙarfe nan hankali. Sai fa ka je ka siyo min magi da kuka na 50. Ban je ba. Haka haifi ɗa haifi ƙarfinka? Basir. Wai dan Allah dan Adam ne haka ne waya ma kake yi? Waya ma kake yi? To ba kake waya ma tukunna. Da wa kake waya ina tambayar ka? Kana ganin abin dan nan zai mana abin da za mu ci a bakin mu? Wai ije isiyo min waya ta likita ya hana shi saboda yana da basu dan rainin hankali. Kusan mintin ka 30 a nan gidan kana ta waya, kana waye na gaira babu dalili. Wai shin ma da wa kake waya ne? Ke barin ga ya miki aure zan ƙara. Aure zan ƙara saboda na gaji da wannan abubuwan ne yau da na ban gobe daban. Ai baka ji sabo wallahi. Duk wacce za ka gidan ka gaya mata ta tabbatar ta shigo da kafaninta. Baba zai daɗa aure. Baba zai daɗa aure za a wa mama kishiya. Kai gidanmu akwai biki za a wa baba kishiya. Baba zai daɗa aure. Lokaci yayi za mu sha biki ba zancen tsiya. Baba zai daɗa aure. Baba ka burge ni za ka yi wa baba kishiya. Ni ko sai murna nake zan zamo ɗan kishiya. Gari zai daɗa aure. Baba zai daɗa aure za a wa umma kishiya. Za a sai muni shadda gobe auren abu ne. Baba zai daɗa aure. Mama na ta bakin ciki ne ko bani da damuwa. Baba zai daɗa aure. Dole ne na yi dariya tunda auren baba ne ban gano laifin shi ba. Baba zai daɗa aure. Umma dole laifinki ne ke ka rage kashin iyacin zata ban ganki ba. Baba zai daɗa aure. Baba Allah ya kai mu dai gobe ne shagalin biki zan rawa irin saya. Gari zai daɗa aure. Baba zai daɗa aure za a wa umma kishi. Baba tas karka yarda sai ka mata kishi. Ka dan ban naira 100 in faɗa maka gaskiya. Idan ka fita kasuwa tana gefen rijiya. Tana yawo sai ka ce farar kazar zabiya. Tana leƙe jiya na ga wata madillaliya. Ta ce za ta kai ta gun malami mai wahaliya. Da an ba shi 8,000 ba batun aikin shi. Sun zata ba na gajin su bayan ƙyaure nake. Na ce babu da ka iso dole ne sai na faɗa. Amma ko kan na ɗinka wallahi maludi yayi wallahi. Sannu ko shi na bi ne. Ɗaya ne. Kai wai hatsari kai ne? Lafiya? Sun ne faru? Babun su ne ya karba masu ta ɗauko ta ɓarya ta sumar da shi.